sani zamaka ita kuma nake yi yabo gada mai maka shi ake tayayi yabo gada mai maka shi ake tayayi ya marmara muna ta begen annabi farin gani da mai adam fari tajibiyan kaza bi ruwan kudi dole yau musa galila mai kwalliyar gani mu ba mujin kudi annabi muke ta san gani da annabi mujin Khadija kowa ke san gani mamare muna ta begen annabi farin gani sasari da tan mutan kwari mun taru kun kaman zo kare mu karkari da tan mutan Kano kazuna miki ta marmari ya ilahu bani iku kuma ka bani titiri kuma ka bani jibdubu dan naje gari gari naje garin ya ban nadi ya raba dari dari mi garin garin da yan fada su da tambari annabi suke ta san gani mamare muna ta begen annabi farin gani da mai adam fari kaji biyan kaza bi biyo ruwan kudi dole yau musa galila bi kulliyar gani ba mujin kudi annabi muke ta san gani annabi mujin Khadija kowa ke san gani san ka bani kaunar mai kinka Ahmadi kanina da yan uwa na sun bi ka sayyadi sun so ka har iyaye na ba su madadi na so ka nadi mauci da kuzni biyadi kanake sarmadi mai ilahu ahadi ni alim zal harradi mai wansun mai sadi ila kuye bawaye uwan gadi manzo muna ta bege musafarin yadi san saniha musu kokon san rasul hadi ya ilahu ya ila ya sarki asamadi bam magani na tugu sharam mahassadi dan kai kayo bado kayo man alayyadi kai kai aljani batun saki inda gudun kai tsauta ba batun haki kabiran bi kabi ma aiki kuma kai tayo aiki inda kana da kaunar ta kai arziki si kai mamaki kuma za ka san maki kabi ba ya san saki in anyi ba haki inda a ka'ida akai kuma daki daki da hajan nazamu shige babu shamaki ya jamilu umaru ku dinga farmaki
yake ta wasa kuma yake sakin baki kanta hasir ku doki shi ku shi da shi jaki ina zuwa naje da yara mutu ba muskaki irin su ba mu san gani mamara mu da ta bigin annabun farin gani kasa ana son ku godiya nake yi sama da ku akwai khairi godiya nake yi son ku ba ku yin sharri godiya nake yi tabbas cikin ku kai sirri godiya nake yi dukura doki mai godiya nake yi ta fa ku rausa ya salu su ruwan ku ka haraka su da kai ruwan kudi Yusuf Huzaifa duk saya kai ruwan kudi wa sa mu haraka gar su ba mu jin kudi mu ba mu jin kudi ba mu jin kudi hayan marmara suna santa kuma yabo miki walle kun ba ni mamaki da ka je na mai kar ku sani unta sane zamaka ita muwa miki yabo gada mai maka shi ake tayayi yabo gada mai maka shi ake tayayi barga manzon muka na rawar gani kuma kan batu na hujja ba ka guna guni a cashi a rige a surfe gunka na gani sanyar da ilimi abunka yaya da sansani kakuri su mun gani sun san ka mun sani kafi su kwarjini kai ba kakin wani kullum kira kake a haɗi kai a duhuni mun san a duniya kin manzo kake hani kai ke ta yin wannan aiki waga zamani ya ilahu mu da shi duk dade mu san sani kada te mu ya da sanda mu sallake sauni ga gaban mu har da bayan mu da dama har hauni annabi ake ta san gani mamara mu da ta bigin annabi farin gani rahama ya adam fari ka ji biyan kaza i ba mu a dan sane mu kai sa'a yo marmara ake sana'a gare mu kai kana'a mun aure mu na da ba'a cikin ta babu lam'a annabi mu ne bai'a ne bai'a walle mu ne bai'a ne yan marmara ina son ku kai mu ma miki wallahi na ga taron ku kai miki tayayi ko ku zo
kudan taka dan rasulin zami safiya nazo kadan taka karkada mai zanyi karausaya kadan juya dan rasulin zanyi halifa zo kadan taka karkada mai zanyi tare zo katattaka yaye yanzu zai abudin sarki zo katattaka yanzu yanzu zai kutaho ku zo ku jujjuya ku na yabon ma'aiki salati gobe halin fadi wannan dadan sani kai garin su mai kudi ahali hada sahabban sa dake ta gargadi abi rabbi jalla sarki da ban shigen gedi mun bi ba mu girgidi nake da rike kidi ko sana har yin kadi yafi kai zaman sudi Sara kunya banda haba buca kudi mini soya soya nama dubulan da tukudi lemo ruwa gare fiskal babu karkadi shinkafa kazo min yau ta sha kayan haɗi ya Allah roko ka hori ka ban mazan kudi fadar annabi a sandani tabegan annabi farin gani da mai adam fari kajibiyan kazabi biyo ruwan kudi dole yau musa galila mai kwalliyar gani ba mujin kudi annabi muke ta san gani da annabi mujin kadija kowa ke san gani kade na mai kar kusa ni in taka